Jama'ata barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon gumurzu wanda ya wakana tsakanin gogon naku Honey Badger wato dage na Halima da kuma nau'in macijin nan na King Cobra. Sai dai kafin nan muna miƙa saƙon barka da sallah izuwa ga ɗaukacin al'ummar da ke bibiyar mu a wannan saha. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya kuma maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Barkanmu da dawowa. Wannan Honey Badger ya fito daga gidansa a yunwace domin kuwa ya daɗe bai ci abinci ba. Wannan ta sa yake neman inda zai samu abin da zai yi kalace da shi. A hanyarsa ne fa ya yi kacibus da wannan kogo na wannan macijiya ta King Cobra a inda ta fita neman nata abincin. Ya kuma shiga kai tsaye ba tare da wata ba domin dai dama kun san mutumin naku fa ba shi da tsoro. Wannan ce ma ta saka hatta Turawa suka masa sarauta suka kira shi the most fearless animal in the world wato dabba mafi rashin tsoro a faɗin duniya. Wannan Honey Badger ya shanye wannan ƙwai baki ɗaya ya kuma kwanta yana sharɓar bacci. Sai dai wannan King Cobra ta dawo ta kuma cin masa a inda ta same shi yana wannan bacci. Ranta kuma ya yi mummunan ɓaci kasancewar ɓarnar da ya yi mata tana ɗewa ya shanye ƙwan baki ɗaya. Wannan ta sa ta tashe shi da sara. Wannan macijiya ta King Cobra ta sari wannan Honey Badger a inda wannan Honey Badger ya miƙe aka kuma fara fafatawa. Haɗuwar Honey Badger da King Cobra dai tana iya wakana ne kaɗai a yankin nan na Asiya musamman ma dazuzzukan da ke ƙasar Indiya kasancewar ba mu da wannan nau'in maciji na King Cobra da yawa a Afirka. Yawanci in ka gan shi ma sai dai in kawo shi aka yi musamman a wasu ganduddukan daji da ke ƙasar Kenya. Amma ya fi yawa ne shi a yankin Asiya wato ƙasashen Indonesia, Thailand, India da kuma sauransu. Wannan macijiya fa ta dage sosai tana ta kai sara ga wannan wato ainihin dage. Sai dai fa a ƙarshe dole ta ranta a nakare domin dai dama abin da za ta iya yi kenan ta kai wannan sara. Ta kuma yi saran ta sake amma dai har yanzu ba ta ga tasirin wannan sara a jikin wannan dage ba. Dama dai kuma dage dabba ce wadda Allah ta'ala ya mata baiwa ta yadda ko da maciji ya sare ta ba fa kowane sara yake iya kai dage ƙasa ba. Duk da cewa wannan maciji na King Cobra yana da dafi matuƙa kuma dafinsa yana kisa ba tare da wato ainihin ɓata lokaci mai yawa ba, amma dai wannan dage na iya shanye wannan dafi saboda baiwar da Allah ya masa. Ko da kuwa ya kwanta wannan dafi ya kai shi ƙasa to zuwa minti 30 ko 40 bayan ya yi doguwar suma da kuma bacci zai fa tashi ya ci gaba daga inda ya tsaya. Wannan dage dai ya yi nasara a inda ya raba wannan maciji gida biyu yake kuma ta ƙoƙarin cinye shi baki ɗaya. To wannan dage ya gama da wannan maciji. Sai dai kuma wannan maciji na King Cobra ya sassari wannan dage. To Honey Badger ya abin zai kasance? Kasancewar ya sha sara a hannun wannan maciji ba ɗaya ba ba biyu ba. Kun dai san yadda uwa take ƙoƙarin kare 'ya'yanta. Wannan maciji na King Cobra ya je ne domin ƙoƙarin kare waɗannan ƙwayaƙwai. Waɗannan ƙwayaƙwai su ne a matsayin 'ya'yanta. Wannan ce ta sa ta yi wa wannan dage wato wannan Honey Badger sara ba ɗaya ba ba biyu ba. To amma sai dai ina ba ta yi nasara ba. Wannan dage ya samu nasarar yin kace-kace da ita ya kuma cinye ta bayan ya shanye mata ƙwai. To sai dai fa shi ma wannan dafi yana ta ɗawainiya da shi. Gashi kuma ya suma sai dai zuwa anjima kaɗan zai tashi ne ya wuce. Mun gode ku yi follow ɗinmu domin samun bidiyoyinmu.